Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel na Hausa Tech Team. Wannan tutorial za mu gabatar da yadda ake kirkirar bana kamar yadda muka fi da simfiri. A bidiyon mu na farko mun gabatar da application da za mu yi aiki da su wanda suka hada da background eraser da pixel lab da kuma sauran wasu wanda muka ambata a wancan tutorial din. So da farko yanzu za mu je kai tsaye ga bude pixel lab na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. So a tashin farko pixel lab in ka bude shi zai kasance kamar yadda muke ganin sa a nan wajen. So za mu taba cancel kamar yadda muke gani a nan akwai confirmation, aka ce an auto of your last season is available, do you want to recover it? So za mu taba cancel. In kuma muna da sha'awan a dawo da wannan aikin mukan taba okay. So za mu taba cancel saboda ba mu da bukatan a dawo da wannan aikin. So bayan mun taba cancel zai kawo mu waje kamar yadda muke gani a nan wajen. Da farko za mu yi delete na wannan new text din ta hanyar taba A da kuma taba delete kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun yi deleting din shi wajen zai dawo kamar yadda yake a nan wajen. Abu na farko da zamu yi shine zamu yi selecting size da muke bukata mu gudanar da aikin a kansa. Yayin zaɓar size zamu taɓa wannan dashi guda uku na nan wajen inda nake taɓawa. Wanda mun taɓa shi zai buɗe mana waje kamar yadda muke gani. Use image from gallery, full screen, use image from camera, export image size. So zamu taɓa wannan image size din wanda shine zai bamu dama ko mu selecting na irin size din da muke so mu yi aiki da shi. So zan bar size din haka saboda aikin ya fita. Idan kuna da sha'awa kuna iya canza size din tsakanin width da height. Width shine wato fadin sa, sai kuma height shine wanda yake kasancewa tsayi. Dukan wannan kuna da iko da za ku iya canza shi. Haka zalika in kuna so ku yi amfani da image din a wani wurare kamar social media kukan iya zuwa ku taba wannan custom din. Yayin da za ku ga custom akwai square, akwai profile pic square, akwai YouTube banner, wato YouTube channel banner, akwai YouTube thumbnail, akwai Facebook cover art, da kuma Google Plus cover photo, da kuma Twitter header size. So wayannan duk mukan iya selecting wanda muka ga dama yayin yin aikin. So yanzu zamu yi selecting na wannan wato width da height wanda suke 1280 zamu yi okay akan su. So wannan shine dandalin aiki ko kuma dandalin wajen da zamu gudanar da wannan tutorial din ko kuma zamu gudanar da wannan banner din. Stage na farko tunda mu ya kasance mun yi attaching a wannan hoton da muka fitar ko kuma wanda yake biyarin akan thumbnail mun sa hoto. So zamu zo daga nan zamu taba wannan abu inda nake nunawa din nan, zamu yi selecting nan wajen. Mun yi selecting nan wajen zai nuna mana wurare kamar yadda muke gani a nan. Akwai sticker, akwai import, akwai draw, akwai shapes, akwai bezier, akwai arrow. Wayannan procedure ko kuma wannan abubuwa guda shida wayannan sune jigo wajen gabata ko kuma tafiyar da wato hada bana ko wasu abubuwa makamantan wannan a shi pixel lab. So za mu selecting import. Yayin da muka taba yi select import shine zai ba mu dama ya nuna mana cikin waya da dukkan abubuwan da suke kan wayar mu. Za mu taba nan wajen wato nan layukan za mu taba su. Daga nan za mu duba za mu ga akwai gallery na kan wayar mu. Muna selecting gallery zai nuna mana dukkan hotuna da suke kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. So za mu yi selecting hoton da muke so mu gudanar da tutorial ko kuma aiki akan shi. Let's say mun dauki hoton ne a cikin camera ko kuma bari ne selecting nan saboda in samu wani hoton da zan yi adin din shi. Bari ne selecting wannan. Misali wannan shine hoton da zamu yi aiki a kansa. Bayan nayi selecting din shi zai kawo ni waje kamar nan. So daga nan ya danganta, nakan iya daukan hoton size din da yake nakan iya canjawa kamar yadda nake gani a nan. Akwai 2:1, akwai 16:9, akwai 4:3, akwai 3:2, akwai 9:16 wanda naga ya mun nakan iya selecting din shi. Zan iya selecting wannan, zan iya selecting wannan, dukan wanda naga dama. So bayan na kammala zan taba wannan alaman good da ke kasa wanda shine zai kawo mun hoton kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kawo hoton zan yi expanding din shi ya cika screen kamar yadda yake a nan wajen. So da yake hoton yana da faɗi zan yi cropping din shi kamar yadda in wajen yin cropping daga nan zamu ga akwai crop kamar yadda yake a nan wajen. So zan yi selecting crop shine zai dawo da ni wajen da zan zabi size na hoton. In anan akwai size din da yamin nakan iya zabar sa, in babu zan zo daga nan zan yi amfani da yatsa na in matse hoton yayin da nake so kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala zan taba wannan good din kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zan iya barin hoton haka, zan iya yin rotating din shi tunda hoton da muka sa zamu ga kamar yayi rotating. So wajen yin rotating din nan hanya biyu ne. Nakan iya kama nan gefen nan
sorry nakan iya kama gefe cikin hoton da na juya hoton zuwa yadda nake so. Sannan nakan iya amfani da wato rotating na jikin shi application din kamar yadda yake anan, wanda zan yi selecting na shi ma zuwa iya yadda nake so kamar yadda muke gani a nan wajen. So ya danganta, duk yadda naga dama zan yi aiki da shi. So bayan na yi selecting kuma na yi rotating din, bari na yi rotating. So da yake yana ɗan, so na yi rotating din shi haka, zan bar shi a haka. Bayan na gama selecting na wannan rotate din, so zan dan matso da hoton haka. Zan zo daga nan akwai wannan abu, zan taba shi nan inda nake nuna waɗannan. Na taba shi zai nuna min wuri haka. Daga nan akwai kwado, zan taba alaman kwado, saboda taba kwadon shine zai kamar rike ma hoton, yadda ko da zaka taba shi bisa kuskure ba zai goce ba kamar yadda muke gani anan. So zan zo daga nan zan taba sharps gashi anan wajen. Na taba sharps zai bani zaɓi kamar yadda yake anan wajen. Daga ƙasan nan wajen in na taba shi zai bani zaɓin da zan yi selecting sharps da nake so kamar yadda muke gani anan. Zan yi selecting kalar sharps ɗin da na ga dama, wanda zan iya sawa a kan wajen da zan yi aikin. So na ɗau wannan sharps ɗin zan yi aiki da shi. So zan taba good tunda na yi selecting ɗin shi. Zan ƙara girman shi zuwa size ɗin da nake so kamar yadda muke gani haka. Shi ma zan iya kamar yadda na yi rotating na wannan hoton, shi ma zan iya rotating ɗin shi kamar yadda yake anan. So na yi rotating ɗin shi haka, bari na yi expanding ɗin shi, bari in ƙara faɗin shi haka. So na yi rotating ɗin shi haka. So yanzu abin da zan yi, wannan hoton zan cire rotating gaba ɗaya daga cikin shi. Tunda na samu shi kwado, kun ga ba zai tabbata haka ba. So zan zo daga nan zan yi selecting wannan abun, zan cire mishi kwadon, zan sa wannan sharps din da nayi, zan sa mishi kwado. Shi kuma hoton zan cire mishi kwado kamar yadda kuke gani. So bayan na cire mishi kwado, zan iya amfani da ɗan yatsa na wajen dawo da daidaiton hoton ko akasin haka. So in na tsaye da shi a haka bare fita yadda nake so ba, zan dan yi rotating din shi kamar yadda nake yi haka. So in fact wannan hoton yayi girma ta yadda bare bani dama da zan gudanar da aikin cikin sauki ba. Yanzu bari ne selecting wani hoton wanda bai cika screen sosai ba kamar yadda wannan ya cika, saboda in ji daɗin yin rotating din shi da fuskar za ta fita kamar yadda wannan bai fita ba. So bari ne deleting din shi in kawo wani. So still zan taba import domin in kawo wannan hoton da nake so din. Wannan shine hoton da na yi selecting. So wato hoton da zan sa wannan shine. So zan yi selecting din shi kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na yi selecting din shi zan ƙara girman shi ya cika gun kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na gama zan yi, daga nan zan duba akwai to back, mu duba a hankali za mu ga to back kamar yadda yake anan. So zan taba to back kamar yadda yake anan. Bayan na taba to back zan taba position. Idan mun lura daga nan za mu ga akwai dan space wanda bai cika ce ba. Zan taba hoton, zan taba position kamar yadda yake anan. Zan dan yi moving din shi a hankali har ya ciki. So wannan shine zai bamu damar da zamu sa hoton kamar yadda yake anan. So bayan mun sa hoton za mu zo daga nan za mu taba wannan wajen nan. To za mu taba kwado akan kwadon akan hoton ta yadda za mu rike shi, ko da mun taba bisa kuskure ba zai goce ba. So zan dawo zan taba wannan abin da na sa wannan hoton kenan. Zan samu shi kala, wato wajen sa kalan bayan na taba shi shaft din, za mu zo daga nan za mu ga akwai edit, akwai delete, akwai crop, akwai copy, akwai wato to front, to back, to position, relative position, relative size, color. So za mu yi selecting color. Mun yi selecting, mun yi enable din color za ta kasance ja. So za mu yi selecting kalar da muka ga dama wajen sa wannan hoton ko na makamancin wannan. So da yake akwai hoton da nake so ne a attaching a nan wajen, so ban da bukatar na sa kala. Zai yiwu akwai hoto da kuke so kusa, bari in nuna mana abin a aikace. Ko da ke zan ma ba da link na hoton a wajen description da wajen comment, ko kan iya daukowa. Zan hada phone, wato phone da zamu yi aiki da shi a wannan abun da kuma image din. So zan zo daga nan zan duba akwai texture
gashi a nan wajen zan yi selecting texture. Na yi selecting texture zai nuna mun haka, daga nan zan taɓa wannan abun kamar yadda yake ana, wanda zai nuna mun cikin gallery na kan waya na ko na makamancin haka. Daga nan zan yi selecting wannan, zan zo daga nan zan duba gallery, zan zo daga nan zan duba downloading, zan yi selecting wani hoto guda ɗaya wanda zan yi adding a texture din. Advantage din texture shine in ka zaɓi shapes zaka iya sawa shapes ɗinka hoto ba tare da ka sa wannan. Bari dai kawai mu je mu ku ga yadda tsarin abin yake. Bari in selecting hoto guda ɗaya. So wannan shine hoton da zan sa a mazan texture. Kun ga daga nan ga yadda abin ya kasance. So kun ga yadda tsarin abin yake. So daga nan zan yi copying na wannan shapes din, na yi copying din shi, zan sa shi a daidai kan wannan kamar yadda muke gani anan. So zan zo daga nan zan yi enable din shi, zan yi wato color, zan yi enable color kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan zan zaɓi kalan da nake so na sawa a cikin shi wannan abun. Akwai dabarar da ya sa nake so ne wannan abun, mu lura sosai. Na sa wannan ta yi kala da background, so zan bar wannan. Bayan na yi selecting wannan kalan zan taɓa OK kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zan taɓa wannan abun kamar yadda yake a nan, zan dawo da ita ƙasan wannan hoton kamar yadda yake a nan. So zan sa mata kwaɗo kamar yadda yake haka, zan ƙara taɓa wannan na farkon. So zan duba akwai opacity kamar yadda yake a nan wajen, zan rage opacity zai je shi, bari mu bai shi a 50. So zan bai shi, na bai shi a 50 kamar yadda muke gani a nan wajen. Bari dan yi back kaɗan da shi. So dalilin da ya sa na sa hoto na bayan nan, idan ban sa hoto na bayan ba, idan na rage wato size na shi wannan, wato na rage opacity na shi wannan hoton, zai zama cewa ana iya ganin background din, amma ta sanadin sa wannan abun za ku ga cewa ba a ganin sa. So bayan mun kammala da wannan zan zo daga nan zan yi selecting shapes kamar yadda yake a nan, zan ƙara girman shi kamar yadda ne haka. Shi ma zan yi selecting, zan juya shi ne rotating din shi kamar yadda yake a nan wajen haka. So bayan na yi selecting din shi haka, zan zo daga nan shi ma zan samu shi kalo, zan enable kalo, zan zaɓi kalan da na ga dama in sa a cikin hoton kamar yadda yake a nan wajen. Wannan ta yi bautewa, zan bar wannan kalar. So daga nan zan zo zan yi selecting na hoton, wannan hoton shi ma zan yi rotating din shi kaɗan. So na yi rotating din shi to 10, zan yi expanding din shi, zan ƙara girman shi haka. Sauri zan cire mishi kwaɗo. So muna iya barin shi haka. So bayan mun gama za mu mai da kwaɗo akan shi, za mu zo mu taɓa wannan abun. Za mu ɗan yi back kaɗan da shi kamar yadda yake haka. So daga nan mukan iya zuwa mu rage size din shi, ko kuma duk abin da muka ga dama muna iya, za mu iya barin shi haka, za mu iya rage opacity din shi tunda bayan zai ɗan fito kaɗan kamar yadda yake a nan. To shi ma za mu zo mu samu shi kwaɗo. So bayan mun kammala wannan za mu yi selecting hotuna wanda muka ga dama. Misali bari ne selecting, bari ne selecting gallery, zan yi selecting hotuna. Wannan mukan iya yin su da kanmu. Bari zuwa wasu hotunan, bari mu yi selecting, muna iya yin selecting wannan, ne rotating din shi. So wannan kuna iya sa wannan da kuka dama. Bayan mun gama za mu zo mu taɓa wannan hoton daga nan wajen, za mu taɓa good. Bayan mun sa hoton za mu zo daga nan za mu duba akwai stroke kamar yadda yake a nan, za mu yi selecting din shi, za mu yi enable din shi, za mu ƙara shi zuwa 5 kamar yadda yake a nan. Za mu samu shi kalar da muka ga dama kamar yadda muke gani a nan. So za mu yi selecting kalar da muke so. So bayan mun gama za mu zo mu ƙara importing kamar yadda yake a nan. Za mu yi selecting na hoton da muke so mu sa kamar yadda ne selecting wannan. Dukkan wani hoto da muka ga dama muna iya yin selecting din shi. Kawai na sa wa'annan a matsayin misali ne. Ba na so bidiyon ya ja lokaci, shi yasa nake yin abin sauri. So kukan iya tsayawa ku nutsu sai ku tsara abinku. Bayan mun kawo shi ma za mu zo mu kunna stroke kamar yadda yake a nan.
za mu yi enable din shi to 5 kamar yadda yake a nan. So za mu iya importing wani guda ɗaya, bari in selecting guda ɗaya daga nan. Shi ma zan zo daga nan zan taɓa wannan, zan rage size din shi kamar yadda yake a nan, zan taɓa wannan enable din. So zan rage shi ma haka. Zan zo daga nan zan kunna stroke, zan yi enable din shi, zan mai da shi zuwa 5 kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala zan zo daga nan zan sa musu kwado dukansu kan na taba bisa kuskure su baje. So bayan mun kammala daga nan, so mukan iya zuwa daga nan mukan yi rubutu. Misali bayan mun gama sa shape da y za mu zo mu taba alaman a, mun taba alaman a za mu taba text, wanda mun taba text daga nan za mu zo mu editing, za mu rubuta sunan da muke so mu sa. Misali let's say mu rubuta suna kamar yadda yake a nan. Bayan mun kammala za mu yi OK. So za mu zaɓi location da muke so mu sa mu kai rubutun kamar yadda na kawo shi nan wajen. So bayan mun kammala za mu zo daga nan akwai AB wato font, za mu selecting rubutun da muke so mu sa a wajen, ko kuma mu selecting kalar rubutun da muka ga dama kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun kammala kamar yadda muke gani haka, akwai rubutun da na yi aiki da sunan style, zan ba mu link ɗinsa. Bari na yi selecting ɗinsu, zan ba da link ɗinsu sai ku ɗauko shi a wajen description ko wajen yin comment na shi wannan bidiyon. So ga su a nan wajen kamar yadda yake a nan. So bayan mun kammala wannan muna so za mu zo mu yi adin na wani rubutu kamar yadda yake a nan. Misali in wani ɗan rubutu za mu yi na jan hankali ko na makamanta haka mukan iya yi kamar yadda muke gani ana. Akwai editing, za mu yi deleting editing, za mu shigar da rubutun da muka ga dama. Misali wani, bari mu rubuta wani for example mun yi select wani rubutun, za mu taba OK kamar yadda yake a nan. Za mu zo kasan nan, so daga nan za mu yi selecting AV font, za mu yi selecting wannan algebria kamar yadda yake a nan wajen. Za mu duba akwai spacing a nan kasa, za mu taba spacing, za mu sa spacing zuwa 10 kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan bayan mun sa spacing za mu zo daga nan za mu rage size na rubutun. Akwai dalilin da yasa nake so mu rage shi, za mu samu shi akwai abin da ake cewa stroke, za mu sai bari mu bar shi zuwa 40 kamar yadda yake a nan. Za mu bar shi haka, za mu kara wato spacing zuwa 15, ko da ke bari mu bar shi 20 kamar yadda yake haka. So bayan mun kammala za mu zo daga nan akwai stroke, za mu yi enable din stroke, za mu sa ya girman da muke so na stroke din, za mu iya sa 20 ko kasa ko sama da haka. So bayan mun kammala za mu iya zuwa mu select na background da muke so mu sa gashi kamar yadda muka sa. So bayan mun kammala za mu iya zuwa mu adana rubutun da muka ga dama. Misali let's say bari kawai mu yi rubutu kowane iri ne ma. So bayan mun kammala misali bari to mun rubuta haka for example, kawai mun yi rubutun ne haka. So za mu zo daga kasan nan, da yake keypad dina yana da wani symbol ban sani ba ko naku yana da shi. In na taba wannan zai bani dama in selecting icon kamar yadda muke gani a nan. So zan iya zuwa daga nan zan yi rubutu. Misali ina so na time for example kenan, zan zo nan ma misali hoto, wannan duk misali nake mana. Zan zo daga nan misali so zan ƙara zuwa so bayan na kammala daga ƙasa zan iya zuwa na yi wani dogon rubutu. Misali so na kammala wannan, zan zo in taba OK kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan shine rubutun da muka yi. So daga nan zan zo zan duba size, zan rage size din shi, zan kai shi zuwa 30 kamar yadda muke a nan wajen. So bayan mun sa 30 daga nan za mu zo mu duba akwai spacing, za mu sa spacing zuwa 5 kamar yadda yake a nan wajen. Wannan na kasan ma kamar yadda yake a nan wajen.
line spacing zamu zo mu duba line spacing zamu sa shi zuwa 5 kamar yadda yake ana. So daga nan zamu zo zamu select rubutu, zamu select rubutun da muke so kamar yadda yake anan. Bari ne select rubutu mai dan kyau. So time ya ja ne sama da yadda nake tunani, shi yasa nake abun sama sauri saboda ban so bidiyon ya ja lokaci ta yadda zai gundari mutane. So bayan mun gama zamu zo align center, kan mu ga shi anan wajen zamu taba align, zamu sa shi center ko kuma zamu sa shi kamar yadda yake anan wajen. So mukan iya sa dukan wanda muka ga dama kamar yadda yake anan. So bayan mun kammala zamu dan yi rotating din shi kadan, zamu duba akwai rotate kamar yadda yake a nan wajen. Akwai rotate, zamu dan yi rotating din shi so zuwa 5 kamar yadda muka yi. Ko da yake na ga rotating din yayi wani iri, mukan iya cire shi gaba daya. So mukan iya sa mishi stroke kamar yadda muka sa wannan rubutun. Abun ina so zai fita mana kala ne yadda zai bada sha'awa. So sorry, zamu yi selecting kalan da muke so mu sa stroke din wannan da yake a nan wajen. So in fact za ku iya daukan lokaci ku tsara abun ku yadda kuka ga dama kamar yadda yake ana. Wannan kalan bata ko stroke din bai fita yadda nake so ba, zan iya zuwa in gyara shi. Da yake abu ne na design, yana da jan lokaci, ba zai yiwu a ce an kammala abin ko kuma mun yi abin 100% kamar yadda na yi ba. Amma in kun tsaya kun nutsu za ku ga do normal, za ku iya tsara shi sama da yadda kuke yadda muka yi. Bari na zaɓo kala, wannan ba ta fita ba. Muna iya sa wata sai mu canza kalar rubutun. So bari in canza kalar rubutun ta hanyar duba kalo ga ta anan, zan sa kalan kamar yadda yake anan. So mukan iya sa wannan din kamar yadda yake haka, so ya dan buya, rubutun ya dan buya. So akwai wani hoto da na sa na social media, bari na yi selecting din shi. Shi ma zan hada link din shi a wajen comment da description na wannan. Duk kan iya dauko su kamar yadda za ku dauko wannan phone da sauran wayannan icon din. Bari in duba shi a nan wajen. Yawa gashi nan. So zan yi enable din, zan taba good wanda zai kawo shi nan wajen. Daga nan zan duba a hankali, zamu ga akwai erasing color kamar yadda yake anan. Zamu yi enable din erasing color, zamu ga ya cire mana background din gabaki daya. So bayan ya cire, zamu rage size din shi wannan hoton kamar yadda yake anan haka zuwa 30. Zamu dawo da shi kasan nan. So daga nan tunda dai kalan wannan ya zama yellow ne, ko da ke bari mu canja kalansa. Zamu duba, mun yi selecting din, zamu duba kalo, zamu yi enable din kalo zuwa kalan da muka ga dama mu sa. Mukan iya sa white kamar yadda yake a nan wajen. So tunda white ta fita sosai, wannan rubutun ina jin shi ma zan mai da shi white kalo din yadda abun zai kwalaban zai fita sosai. Zan mai da shi white. So na mai da shi white. Background na wannan abun ko kuma stroke da muka sa shi ma zan zo in canja kalar shi, zan mai da shi ya zama irin na wancan kamar haka. So kawai zan bar abun haka. Da kasan nan muna da sha'awa mukan iya zuwa mu yi rubutu. A misali mukan iya sa address din mu na Facebook da wasu abubuwa kamar yadda yake Hausa Team. So bayan mun kammala za mu yi okay wanda yake anan. Zamu zo daga nan zamu rage size din shi, zamu mai da shi at least 25 kamar yadda yake anan. Daga nan zamu zo mu duba AB font kamar yadda yake anan, zamu selecting wannan, zamu taba okay. Zamu zo daga nan zamu duba spacing, zamu samu spacing zuwa 25. Zamu dawo da rubutun tsakiya ko kuma mai da shi setting wannan social media handlers din kamar yadda yake anan. So in fact da yake gaskiya ba mu da cikakken lokaci, zamu bar abun a haka. Ko kan iya faɗaɗa abun ta yadda za ku yi nazari a kansa, kuma za ku iya tsayawa ku tsara abun ku ko da kai awa ɗaya ne. Wannan da yake bidiyo ne, dole za mu dan takaita abun ko kuma mu sauri yanda bidiyon ba zai ja lokaci ba. So anan zamu dakata. Bayan mun kammala aiki zamu zo daga nan zamu taba wannan abun, akwai save as image, zamu taba save as image wanda shine zai ba mu dama mu ganshi akan gallery na wayan mu. So anan zamu dakata. Wanda ba su subscribe na channel din
Hausa Tech Team ba, muna fata za su yi subscribing da kuma taba kararrawa domin ba mu kwalin gwiwa wajen gabatar da tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. Sai mun hada wani tutorial insha Allah. A kasance da Hausa Tech Team.